cuta. Ayyiri kan harshe na guda ce ba guda ba, zalunci ban bar hota don mai bai more ba, wanda marufar cuta har abada bai yafe ba. Ni na san Allah Allah ne, sannan shi mai sakayya ne, mai laifi ko wane ne, ko sarki ko bawa ne, ko mai cin kan samu ne. Lallai in ya san mugu ne, na rantse bai huta ba. Sannan duniya ta mai rauni har abada ba zai warke ba, ba zai warke ba. Wanda ya sa rigar cuta ya yi ginin rumfar wauta, zai yi nadamar yanke ta ko zakara bai cara ba. Na kura jin lissafi na banga ina zai riba. In ka ga darar mulki ne, ko ka batun tunkaho ne, ko ka kwarewar shirka ne, fir'auna ka san latanku ne, balle kai tsinin gumba. Me ka zama me ka sama, wa ka faɗa bai musa ba. Jahilci mugun ciwo ne, wani girman mushe ne, shaidanu ku ne dai zaune, mun ji azal ku 'yan shari ne, dunashe tsohon maye ne, ya kama bai dace ba, ya jira ta kalma don burga, bai san zai tako kusa ba.